Assalamu alaikum, sunana Yasir Sani. A yau za mu kawo muku application mai kyau yanda za ka magance matsalar wayarka da kanka. In wayarka tana raba ma bidiyo ko audio ko hotuna, to ga hanyar da za ka magance matsalar. Dan Allah duk wanda bai mana subscribe ba YouTube channel ɗinmu ya mana subscribe. Mun gode. Assalamu alaikum, sunana Yasir Sani. Ku kasance da gidan Yasgam TV. A yau za mu muku tutorial akan wani application mai kyau. Gaskiya application ɗin yana da kyau, ku yi amfani da shi saboda zai kare wayanku kuma zai rage mata nauyi. Shi application ɗin nan sunan shi duplicate file remove. To wannan shine application ɗin duplicate file remove. Zai goge ma duk abin da yake cikin wayanka wanda ya maimaita kanshi sau biyu. To mu shiga kai tsaye mu ga yanda yake gogewa. Za ka je Play Store za ka rubuta duplicate file remove. In ka ɗauko shi, to wannan wanda nake taɓawa shi ne, sai ka ga mai alamar wannan shi za ka ɗauko. To in ka ɗauko shi za ka buɗe shi haka. In ka buɗe shi zai nuno maka fuska kamar wannan. Za mu ajiye link ɗin ma a kan description ɗinmu. Zai nuno maka file. To in ya nuno maka file kamar wannan, ka gan shi nan yanda yake nuna. To na farko shine ya nuna maka hotuna, shine scanning duplicate photos. To abin da za ka yi, sai ka shiga tsakiya ka danna. In ka danna zai tafi searching. Gashi nan yana yin searching. To kun gani da ya gama searching, abin da ya nuno mini akwai hotuna da yawa wanda suka maimaita kansu. Kun gani duk wannan hotunan wanda ya nuna min alamar good ɗin nan da ja, to shi kan ya maimaita kanshi sau biyu. Duk hotunan nan akwai wanda, to kun ga ma wani hoto na, kun ga wannan ma ya maimaita kanshi. Dukkan hotunan da suka maimaita kansu, haga ya ce mini 270 gigabyte, abin da ya ci min hoto 616 ne suka maimaita kansu. To ta yaya zan yi in goge wannan hotuna? Kai tsaye kawai zan danna wannan delete now ɗin nan. In na danna delete now ɗin nan, shine ya ce I want to delete the selecting. Sai ka ce mai okay, yes. Sai ka danna okay ɗin nan. In ka danna okay ɗin nan, sai ka ba shi gama. Kana danna nan, to duk wani hoton da ya maimaita kanshi zai goge ma. Kun gani ya goge su, duk wani hoton da ya maimaita kanshi ya goge. To kun ga mun cire hotuna, memory. To duk abin da ka cire a nan gashi nan photos, sai audio, sai bidiyo. To duk abin da ka gani and the scanning all others file, hard file ɗinka gabaki ɗaya za ka iya scanning duk abin da ya zama duplicate, ya zama su biyu. To ta nan ne za ka iya cirewa. Bari mu shiga audio ku gani. To kun ga da muka shiga audio, shi ma duka wani audio da ya zama biyu gashi nan ya ba mu shi. Duk inda kuka ga me wannan abin guda, wannan good ɗin ja, to ya raba wayan ne, ta raba shi guda biyu. Akwai duplicate. To ta yaya za ka iya cirewa? Kai da in ka ce za ka bi da guda ɗaya za ka sha wahala kafin ka cire. Kawai ima audio in ka zo za ka danna delete now ɗin nan. Ka gani abin da ya bamu muna da audio copy guda 180. Ya ci mana space MB 800 da wani abu, kusan 1 gig ya cinye mana. To gashi nan za mu cire shi nan ma. To kun gani yana scanning yanda zai cire duka wani duplicate wanda ya zama waƙoƙi da karatu da sauransu, ya zama guda biyu saboda ragewa wayanka space. To duk ta nan ne za ka in ka ragewa wayanka space. Duk wani nauyin da ta yi, ta nan ne za ka in ka rage mata. Bayan ya cire audio ya nuna ma good, ya gama ma scanning, ya maido ma guda ɗaya, sai ka dawo kan bidiyo ma da ka danna, to zai tafi searching. Yana gama searching ɗin nan da yake yi, to zai buɗe ma, zai nuna ma duk bidiyon da ya raba ma shi guda biyu. To ta nan ne za ka rage wa wayanka nauyi. Za ta kaji wayanka ta dawo ko tana season wayanka. Ka gani da ya gama ma duk bidiyoyin ma da ya raba ci guda biyu, nan ma sai ka danna delete now. To ka gani nan ma zai yi searching ya goge bidiyon da ya raba shi biyu. Ka gani da ya goge mana bidiyo, da yake bidiyo ba mu da wanda ya raba mana shi bidiyo. To bari ku gani. Ka gani da muka dawo
memory mu da ya kusan cika, amma gashi yanzu na kusan ebe rabi. To ta nan ne za ka rage duk abin da ya ma nauyi a waya. Da Allah duk wanda bai mana subscribe ba a channel ɗinmu ya mana subscribe. Na gode. Mutane da Allah ku yi amfani da wannan abun application ɗin, saboda zai rage wa wayanku nauyi, ya rage mata season ɗin da take da abubuwan da ya raba muku guda biyu. Sunan application ɗin duplicate file remove.